ce ma kai mata ba za ka zo ka shiga kai abin da za ka yi bane ina magana dan Allah sake ni kale shi yazo ai dan ba iri daya bane ka sake shi tattaka mai sake shi yazo in faffasa ma sake shi yazo wannan tsohon wani zai dinga gaya wa magana a cikin gida ka sake shi yazo ni zai dinga gaya wa magana a cikin gida ka sake ni mutumin nan zai wannan tsohon Allah malam a toshe shi da Allah ai da ku gama da shi zai zo ya same ni zaka dawo gida ka same ni to kai ba kai sai shirme na kamo ka ina so saurare ni ka ji mana shi fa fada da iyaye ba riba bane kaga Allah ma ya ce bin na gaba bin Allah fada da iyaye ba riba yanzu da ubanka ka zo kana wannan rigima abin ne ya bata min rai malam me sunan ka kai ni dan yau wannan sunan da aka yanka ma rago ne ko kuma kai ka zo ka saka shi na shigi wannan ba a mutane ne suka saka ma saboda shagiyancin da kake malam ka je inda zaka kawai ni dai shawara nake baka ka gyara ko kuma wallahi ba za ka ga daidai ba a rayuwarka na gode Allah saka da ka tabbatar baka sake fada da iyayen ka yawa zo ga kayanka na tafi da shi ba na son ka je ka nemi wani gidan ba na so abada Allah ka sai yanzu daga baya ne zaka zo ka ban hakuri abinda ne ga wuce ga aiki can mamanka ta bari ka je ka yi karasa aikin da zaka yi malam na gode kanka da ta wuce ne kula